ne jigawa, lokacin sila ne jigawa, lokacin sila ne jigawa, lokacin sila ne jigawa, lokacin ka jigawa dadi, lokacin ka jigawa dadi. Kai ruwan famfo bushe an yi hanyoyi, shi ya sa daga ɗan jigawa ya ci jigawa, jigawa sai ɗan baba, jigawa, jigawa sai dai ɗan baba, jigawa, jigawa kifi koma, jigawa, jigawa mu sai ɗan baba, jigawa, jigawa sai ɗan baba, jigawa madalla a fili mai hamadalla a gwamna ko mun zaba jigawa, jigawa sai dan baba sabon daidai san turaki nonin kowa san turaki gwamna Mustapha Sulalami da lemar ka san turaki jigawa sai madalla a fili mai hamadalla a gwamna ko mun zaba jigawa, jigawa sai dan baba sabon daidai san turaki nonin kowa san turaki gwamna Mustapha Sulalami da lemar ka san turaki jigawa, jigawa sai madalla jigawa, jigawa sai dan baba jigawa, jigawa su'ali tambaya ga jawabi na wuyan kowa mai zuwa shi fa dalili na rike kowa kamar da kamar shi fa dalili